Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata muhimmiyar hanya wadda za ku yi mining din coins guda hudu, mayan coins wanda yanzu ake yayi a kasuwa. So coins din suna da matukar amfani, suna da kuma matukar kuɗi a kasuwa, kuma ana yayin su a wannan lokacin. Kuma za ku yi mining din su ba tare da kun sa ko sisi ba tare da kun sa kuɗin ku ba, bale a ce ku yi investment. Da haka wannan hanya tana da matukar amfani. Yan uwa ya kamata ku bi ta domin ku yi mining din cryptocurrency, ko in ce ku yi mining din coins din da kuke so ku samu a kyauta ku saka a wallet din ku ba tare da kun sha wahala ba. Da haka yan uwa mu shiga bidiyon kai tsin. So ka mu shiga bidiyon yan uwa da Allah muna roƙon, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku daure ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zabi, sai ku je zaɓin sama shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun ji nema ba. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So kamar yadda kuka sani, coins ne da za mu yi mining a kyauta, coins ne waɗanda yake mayan coins ne kamar su BNB, irin su abun nan Dogecoin, irin su Litecoin da kuma Tron coins. So wa'annan coins din suna da matukar amfani, sannan za ka yi mining din su a kyauta kuma ba sai ka cika wasu abun nan za ka yi withdraw ba. Yan ƙananan coins ne suke nema, idan ka kai wannan adadin ka withdraw zuwa Trust Wallet ko Binance Wallet ko dukkanin wata wallet ne da kake amfani da shi. Da haka yan uwa, kafin mu shiga bidiyon za mu gaya muku cewa za mu aje muku link din ku a description din wannan bidiyo. Idan kuna buƙatar register, kai tsaye ku je ku taɓa link, kuna taɓa link din zai kai ku gurin da za ku register ku fara mining. Da haka mun link din mu na WhatsApp, za mu zo mu shiga WhatsApp kamar haka, okay? So muna zuwa kai tsaye sai mu shiga WhatsApp din mu, muna shiga WhatsApp din mu yana bude mana wannan fuskar, sai mu zo mu taba nan gurin, muna taba kai tsaye za ku ga link din kasa, sai mu zo mu taba shi kamar haka. So muna taba shi zai ba mu zabi, zai ce mu zabi operar da muke so ya bude mana da ita. Da haka sai mu zabi opera Chrome kamar haka. Okay, so muna zaba opera Chrome, za mu jira ya wuce da mu, za mu dan yi hakuri ya wuce da mu. Yana wucewa da mu zai bude mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani, wannan fuskar ce zai bude muku. So bayan ya bude muku wannan fuskar, wannan coins din baya da way register, ko in ce wannan website baya da way register, okay? So kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta register here, sai ka taba shi kamar yadda kuke gani. Okay, kana taba shi kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar, abin da yake bukata a nan gurin, ka saka email ɗinka, email address, sannan ka zo ka kirkiri password, sannan kuma ka zo ka sa I am human kamar yadda kuke gani. Ma'ana za su baka wata karficawa da zaka saka, za su baka zabi kamar yadda kowa ya sani, okay? So kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka email din mu kamar haka, muna taba nan sai mu zo mu sa email din mu. Okay, da already mun dan taba yin register ne, sai mu zo mu sa email kamar haka. Muna yin sa email kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu zabi password kamar haka. Okay, muna zuwa kan password, sai mu zabi password din da muke so, misali kamar haka. Muna saka password kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan gurin da aka rubuta I am human, sai ka taba shi. Okay, kana taba shi kai tsaye wurin zai tick, zai je ya baka zabi, zai ce ka zabi abin da ya nuno maka a nan gurin. Kamar yadda kuke gani ya nuno mana jirgin kasa, yana so duk inda jirgin kasa yake mu je mu yi mai tick a nan gurin kamar yadda kuke gani. Okay, so sai mu zo mu yi mai duk inda muka ga jirgin kasa kamar haka, muna zuwa mu taba tick nan, sai mu taba nan, sai mu zo nan gurin kuma mu zabi jirgin kasa, wuri uku ne kamar yadda kuke gani, gashi nan ina ga, sai mu taba shi. So muna taba shi, sai mu zo nan kasa inda aka rubuta next, sai mu taba shi. Okay, muna taba shi, idan ma ba mu zaba daidai ba zai canza mana, idan kuma mun zaba daidai haka zai mana. Dan haka sai mu ƙara zaba jirgi kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan jirgin kasa, ga sunan kamar yadda kuke gani, ga sunan muna zaba kamar haka. Sai mu zo mu taba wannan gurin da aka rubuta next, sai mu taba shi kamar haka. Idan mun zaba daidai a kai tsaye za ku ga ya nuna mana alamun good nan gurin, yana nuna mana alamun good, sai mu zo nan kasa mu taba register. So already wannan website idan ka taba yin register da shi, ba su yadda ka sake yin register kamar yadda kuke gani. Sannan idan kuka duba nan sama, za ka ga sun ce maka register and graph your bonus. Duk lokacin da ka yi register, za su baka wani bonus wanda za ka karba daga wannan website din. Da haka wannan website yana da matukar amfani. Bayan ka karbi wannan bonus din, kuma za ka je ka yi mining, ka samu kuɗaɗenka cikin sauki, sannan ko in ce ka samu coins ɗinka cikin sauki, ka je ka aje shi Trust Wallet ko Binance Wallet ko dukkanin wata wallet da kake amfani da shi. Okay, mu da yake mun riga mun taɓa yin register, sai mu zo mu taɓa login kamar yadda kuke gani, login here, sai mu taɓa shi. Okay, so muna taɓa shi, za mu jira ya buɗe muna fuskar wannan website kamar yadda kuke gani, zai nuna muna alamun cewa mu login ɗin account ɗin mu. Da haka muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa wajen email ɗin nan, sai mu saka email ɗin da muka yi register kamar yadda kuke gani, ga bayanan nan kai tsaye sai mu taɓa continue. Muna taɓa continue, zai bude muna wannan fuskar, zai ga dukkanin bayanan mun riga mun saka, sai mu zo mu taba login nan gurin. Okay, muna zuwa kai tsaye sai mu taba login. Bayan mun taba login za mu jira wuce da mu, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce cikakkiyar fuskar wannan website.
Okay, so bayan ya bude ma wannan fuskar idan kai bako ne yau ka fara yin rijista kai tsaye kafin kai komai sai ka zo nan gurin da aka rubuta bonus kamar yadda kuke gani gashi nan get bonus and gashi nan dai kai tsaye sai ka zo ka taba shi haka. So kana taba shi zaka jira ya bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar zaka zo nan kamar yadda kuke gani za su ce maka get a random bonus from 1 to 5 gashi nan dai ga na every 6 hour kuma dukkanin 6 hour misali awa 6 za su na baka wannan bonus din dukkanin awa 6 sai ka dawo ka karbi wannan bonus din. Sai ka zo nan kasa gurin da aka rubuta get bonus sai ka taba shi. Okay, kana taba gurin da aka rubuta get bonus gashi nan sun baka sannan kuma sun ce maka duk bayan 6 hour ka zo ka karba sannan wannan bonus din za su kama bada shi sai wajen kwana 180 za su daina bada shi. Dan haka kai kokari ka register wannan website yana da matukar amfani. Okay, so kana karbar wannan bonus din sai ka zo kai close to duk bayan awa 6 za ka zo ka karbi wannan bonus din kamar yadda kuke gani. Okay, so dan haka sai ka dawo nan sama sai ka taba nan gurin da aka rubuta mining ga nan da ya alaman diga sai ka taba shi kamar haka. Okay, kana taba shi kai tsaye zai dawo da kai asalin fuskar farko kamar yadda kuke gani. So yana dawowa da kai fuskar farko sai ka yo kasa so kamar yadda kuke gani gashi nan gurin muna yin mining kamar yadda kuke gani gashi nan muna mining din Tron coins da kuma dog coin kamar yadda kuke gani gashi nan har ya kai 88 GH ga nan abinda muka samu kenan. So kamar yadda kuke gani idan kai bako ne ka zo kana buƙatar kai mining din ko BNB kamar yadda kuke gani gashi nan kasa ko kuma dukkanin wani wanda kake so kai nan ɗaya za ka ja kamar yadda kuke gani gashi nan kamar misali haka idan kana buƙatar ka yi BNB ne bari mu ɗan ja haka mu ja mu kashe wannan kamar yadda kuke gani. Okay, so muna kashe sai mu zo mu kashe wanga shi ma sai mu zo mu yi BNB kamar yadda kuke gani gashi nan muna taba shi sai mu ja shi kamar haka. Bayan mun ja shi kamar haka muna so kun gani ga hina yana yin mining sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta saving kamar yadda kuke gani gashi nan sai mu taba shi. Okay, muna taba saving kai tsaye yayi saving dan haka gashi nan yana muna mining da shi da abun nan Litecoin kamar yadda kuke gani gashi nan. So da zamu kashe Litecoin kamar yadda kuke gani. Okay, sorry yawa muna kashe Litecoin kamar yadda kuke gani sai mu zo mu kawo BNB karshe gabaki daya kan mining da sauri sai mu taba saving kamar haka. So muna taba saving gashi na yana mining kawai yanzu da ko da mun fita yana mining ba tare da wata matsala ba. So idan kuma muna so mu yi mining din su gabaki daya dukkanin coins din ga muna so mu yi mining din su Tron da kuma Litecoin da kuma Dogecoin da kuma BNB kai tsaye sai mu zo nan gurin sai mu taba shi mu taba duk inda muka taba a nan gurin kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taba shi zai nuna mana alamar ja haka kamar misali haka mu zo nan sama kamar yadda kuke gani mu zo mu taba mining kamar yadda kuke gani na. So bayan mun taba mining ya dawo da mun fuska sai mu zo nan gurin sai mu taba su muna taba shi kamar haka. So muna taba shi kai tsaye zaka ga ya nuna mana wannan alamar jaɗin kamar yadda kuke gani sai mu dan ja wannan rubutun wannan dan layin kamar yadda kuke gani sai mu dawo da shi kamar haka. So muna dawo da shi kamar haka shi ma wanga sai mu taba shi Dogecoin kamar haka muna taba shi ma wannan sai menene Litecoin sai mu taba shi kamar haka. So muna taba shi ma wannan Tron coin sai mu taba shi kamar yadda kuke gani gashi nan shine mai Tron coin yana yi Litecoin da kuma Dogecoin da kuma BNB coin sai mu zo nan mu taba saving. So muna taba saving kai tsaye zaka ga gashi nan suna yin mining gabaki daya kasa idan ka zo duka gashi nan suna yin mining. So a nan gurin kasa abinda zaka duba nan kasa sai ka zo nan duk wanda kake so idan Tron so wallet ne kake so Tron kake so ka yi withdraw din shi sai ka zo ka taba nan inda aka rubuta withdraw kamar yadda kuke gani. Okay, so kana taba withdraw kai tsaye zaka gashi nan yana mining sannan kuma a nan kasa sun ce maka minimum withdraw gashi nan amount from TRX gashi nan 48 bakin ya kai 48 za ka yi withdraw din shi zuwa wallet ɗinka ba tare da wata matsala ba. So idan kuma kana so ka duba na Litecoin sai ka zo ka taba shi kamar yadda kake gani ka zo ka taba nan withdraw gaban Litecoin kamar yadda kake gani sai ka taba shi. Okay, kana taba shi shi kuma zai gaya maka adadin withdraw din su shine 0.0257 kamar yadda kuke gani gashi ne shine adadin withdraw din su. Okay, sai ka zo kuma idan kana so ka gane adadin withdraw din Dogecoin sai ka zo ka taba ga Dogecoin sai ka zo ka taba withdraw nan gurin sai ka taba shi kamar haka. Kana taba shi su kuma za su ce maka adadin withdraw din Dogecoin shine 16 Dogecoin misali coins 16 za ka yi withdraw din. Idan kuma kana so ka duba na BNB kamar yadda kake gani gashi nan sai ka taba withdraw nan gaban shi kana taba shi kai tsaye shi ma zai nuna ma adadin withdraw din shi gashi nan BNB zai nuna maka 0.010300 shine za ka yi adadin withdraw din shi. Okay, so bayan ka gama mining gabaki daya idan kana so ka yi withdraw kai tsaye sai ka zo ka yi withdraw ba tare da ka sha wahala ba. Da haka wannan hanyar kenan. Idan kuma kana so ka bar guda saboda ya ci gaba da yi sosai ya yi saurin
aiki sai ka dawo da wanga zero, sai ka dawo da wanga zero shi ma, sai ka dawo da wannan zero shi ma, misali kamar yadda kake gani. Wannan kuma Tron coin sai ka ja shi gabaki ɗaya kai ƙarshe. So yana kai ƙarshe zaka gashi nan yana yi, idan kun kula gashi nan muhimmani har ya kai a 0.16 gashi nan yana ci gaba da yi cikin sauki. Da haka wannan hanya tana da matukar amfani. Sannan kar ka manta idan ka zo ka cike wannan abubuwan da kake bukata sai ka zo ka taba saving nan. Kana taba saving zaka ga ya nuna maka ya saving. Ok, bayan ya saving zaka gana ya koma girin, gashi nan ya koma girin. Ok, yana koma girin kai tsaye sai ka hita, yana nan yana maini ba ruwanka, sai dai kullun ka zo kana duba abin da yake. Da haka wannan hanyar kenan tana da matukar amfani yan uwa, kar ku bari a barku a baya, ku yi kokari ku yi amfani da wannan hanyar domin ganin kun samu coins cikin sauki. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manir One TV. Dukar ku anan muka kawo karshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin bidiyon nan da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.